Na tagaci rayuwar da inda na samu kaina a cikin wannan kungiyar Boko Haram. Na fahimta abin ba daidai ba ne, abin ba na Allah da Annabi ba ne. Yanzu na Muhammad ne. Ta inda na samu kaina a cikin wannan Boko Haram, kama ni ne aka yi. Ina cikin garinmu, haka za a karɓa garinmu. Suka zara bindigoginsu suka zo suka nuna wa bindiga sun ce mu je wannan aikin Allah, an bara ku je ba mu kashe ku. Ni ne muka ce to tun da haka ne ko mu je ko a kare mu, tun da haka mu bi su. Muka bi su muka tafi. Suka samu cikin sabisa sai suka samu muka je muka yi training. Sai daga nan muka zo ɗan ƙauye da ɗaya muka zo muka yi aiki sai muka koma. An zo an ce gasaran da ya fito abokin nan ainihin abokin za a cikin Facebook suka samu suka yi magana ba a taba mutum bayan komai za ku ya ku fita ne. Na koma gida ina son yin sana'a in takalma. Wannan sana'a da aka koya min ko ina na je zan yi ta kuma wannan sana'a. Mu ba irin mu na da ba ne mun can diyo. Iwa can diyo mun zo gidan nan an can diya mu. Abin da dare muka yi na tuna raina bana jin daɗin sa. Sai dai za mu ce wanda muka yi musu abubuwan da ba kyau su yafe mana da iyayenmu da sauran al'umman duniya abubuwan da muka aikata su yafe mana. Thank you.